Kai ne wanda sakatare na ya ce maka shigo? Ni ne labai. Kuma ina ɗaya daga cikin mutanen da su nemi aiki a wannan kamfani na. Shi yasa na ce ya kamata in zo in gabatar da kaina a gurin ka. Okay. Yanzu wurin iya sanin sunanka? Ya sunana Aminu Isa. Shekara ka nawa? Shekara na 32. Kai dan asalin jihar Kano ne? Cikakke ma. Ni dan Kano ne cikakke. Kana da wani skill akan wani aiki ne? Babban ma. Kana da ina da shi. Ina da shi. Ko zan iya sanin ɗan takaitaccen tarihin karatunka? Okay. So na yi primary school a Aliko Dangote Oil. Sannan na yi secondary school a AY Mai Kifi. What? Shi kuma university na yi shi a AA Rano Oil and Gas. To yanzu abin da za ka yi ko da zuwa gobe sai ka kawo mana kwalinka sai mu ga wani kalar qualification ne da kai sai kuma mu ga me ya kamata a yi. Ai na zo da kwalina iya ƙasa a ƙasa na buru shi. Yana ƙasa? Kawo min shi na gani. Okay. Yawwa. Yalla bayanan nan dora mashi. Ko kuma bara a sa shi ana. Ka gan shi na cherry ne. Wannan shine kwalin naka? Kwale shi ne. Gashi nan ka gan shi na cherry ne. To shikenan ba wani abu. Ka je kawai zan neme ka. Okay. Okay yanzu tafi na yi qualify? To ba matsala. Na gode. Sai na ji ka. Ai a kaka lamba ta ko? Good job. Thank you sir. Hello.